ita fa mace kamar goriba ce. Continue. In ka gugura ka ji da tauri. Continue. Sai ka aje ka dauki wata. Idan duka suka yi maka tauri fa. Eh? Nace in duka suka yi tauri fa. Idan duka suka yi maka tauri. Sai ka jika. Ka jika su da kudi ina mai tabbatar ma. Ga ana cewa yaro da goriba ko sai lasa ba ko yaro ne wallahi in ka jika. Lahiya lo. Da fata an fahimce ni.